manaja mutum ne na mutane. Majalisar Wudil mu sai manaja. Dan Wudil a yau kuma sun gane. Majalisar Wudil mu sai manaja. Ku fito mu tare a jejjere. Majalisar Wudil mu sai manaja. Ƙuri'ar mu sai ta kai manaja. Ji sabon Wudil ce mun taso majalisar jiha mu sai manaja. Ji sabon Wudil ga mi 'yan Wudil. Majalisar Wudil mu sai manaja. Mun fito gaba ɗaya mun yi makil. Majalisar Wudil mu sai manaja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko sunana Alabillahi manaja Wudil. Kuma wannan abu da aka yi na farko muna gode Allah da ba mu dama har mu ci wannan zabe har kashi biyu kuma muka samu nasararsa. Sannan na biyu muna gode wa jagororinmu musamman shi jagora na Dr. Rabi Musa Kwankwaso, jagoran hukumar na duniya wanda shine jagoran tafiya wanda ta dalilin sa ne muka samu wannan dama da Allah ya ba mu. Sannan kuma zan amfani da wannan dama in gode wa mutanen karamin Wudil gabaki daya wanda suka fito wanda da su suka kada mana kuri'a wanda take ga nasara wanda bayan mun samu nasara ne aka sake dawowa za a zabe da Influence wanda shi ma suka sake mara mana baya da addu'o'i da diyan da za su yi har da tabbatar da wannan nasara ta mu. Sannan akwai shi jagoran mu da yazo daga Kano Mutari Rima, shi ne jagoran wannan zabe ne Influence a bangaren NPP wanda shi ma za mu gode masa kwarai da gaske ya taka rawar gani na wasu ganin cewa wannan zabe ya tabbata hannun mu. Allah ubangiji ya saka masa alheri. Sannan dukkanin jagororin makarantar Wudil su ma muna miƙa godiya gare su yadda suka fito su ma muka kwana a zaune muka yi ni a don a tabbatar da nasara ta mu da fatan Allah ubangiji ya saka musu alheri. Sannan musamman mata da maza matasa sun taka rawar gani wannan zabe namu da aka yi wanda gashi duk abin da ya faru an da fargaba da an yi hayaniya da abubuwa da aka yi amma ana tare da su suna ta addu'o'i kuma har Allah ba mu wannan nasara da muka samu wannan nasara ta mu da muka samu Allah ne ba mu ita saboda kuma na ƙara godiya Allah muna godiya kwarai da gaske da kai wanda suka taimaka ga wannan zabe lafiya a gama lafiya. Sannan wanda suka samu raunuka a wannan zabe da aka yi muna fata Allah ba su lafiya wanda suka mutu kuma Allah jikin su da gafara don wannan abu da aka ba mu jadin sa ba shi sa tun da za ta wannan da muka samu damuwa muna ganin cewa ba za mu mulki tunani ba irin asarar da za a yi yanzu gashi an yi asarar dukiyoyi an yi asarar rayuka wani abubuwan duk abu ne ba daɗi a kusa saboda haka muna da fatan Allah bani zaune da kasar mu lafiya kuma wannan zabe da aka Allah ta tabbatar mana muna addu'a da ni da dukkan musu zaɓe a wannan jam'iyya tamu tun da kan sanata tun da kan gwamna abu gida zuwa kan Abdurrahman Kawo Sumaila zuwa kan shi Abdulhakim Kamil Ado Isa zuwa kai na Wudil wannan zaɓe na mai zama alheri a Wudil ya zama fita ce ta samun zaman lafiya kan kuma Wudil da kuma ci gaban ƙasa da wanda ke na gode Allah ya saka da alheri Allah ya zama da kasar lafiya Allah ya tabbaki Najeriya gabaki daya Allah ya tabbaki jihar Kano